Assalamu alaikum mutanen duka African Family Plus One, ni ne Baturen Hausa. Assalamu alaikum mutanen duka, kamar da kun sani, ni ne matan Baturen Hausa, sunana Salmai. Assalamu alaikum African Family Plus, sunana Halimata ma ana kira ni Tanti. Assalamu alaikum mutane. Ina gaida kowa da kowa. Sunana Yusuf. Mun gode sosai da kuna kallon bidiyon mu. Kan ku manci kasa ku yi subscribe. Subscribe below. Mun gode da kuna kallo African Family Plus One. Mun gode. Mun gode.